Barkanmu ‘yan uwa mata, mun dawo kashi na biyu. A yau za mu yi magana akan period length. Kamar da na faɗa muku, period length yana nufin shin kwana nawa kike ganin al'adarki, kwana nawa kike ganin jini yana zuba. Tsakanin kwana 2 zuwa kwana 7, kun ga kwana 2 zuwa kwana 7 shine normal. Wasu matan suna ganin al'ada a kwana 2 kawai, wasu kuma a kwana 3, wasu kuma kwana 4. To amma kar wacce ta ga al'ada har kwana 8 ta ɗauka wani akwai wani abu babba da yake nufi. A'a, in al'adar ki yana nuna wuce abubuwa, akwai abubuwa da zai iya contributing, wato zai iya sa ki ya ɗan tsaye, amma lokacin da ya kamata ki garzaya asibiti domin a tabbatar ba matsala bane. Bari mu yi anan. Misali, idan mace ta fara ganin jini a kwana na 3, abin da yasa na yi amfani da kwana 1 zuwa kwana 30 tsayin wata, duk da dai wasu har 31 kwana 31 a kai. To wannan mun yi amfani da kalanda ɗin wata ne, wannan kwanaki ne har kwana 31 na wata. In kin ga al'adarki kika fara ganin jini ranar 3, ranar 4 kika gani, ranar 5 kika gani, ranar 6 kika gani, ranar 7 sai kika ga ya ɗauke. To kin ga daga farko da kika fara ganin jini 1, 2, 3, 4, 5, to kin ga jinin al'adarki yana tsaya miki, kina zubar da jini har tsawon kwana 5. To shine period length ɗinki, wato ranakun da ke zubar da jini kawai shine period length. Kun ga tsakanin kwana 2 zuwa kwana 7. Yan uwa kamata ku ɗauko bayro da takarda ki rubuta domin ki tabbatar kin gane. Period length yana nufin kwana nawa kike kina zubar da jini, kuma tsakanin kwana 2 zuwa kwana 7 ba matsala bane kwata-kwata. Sannan ki fara irga daga ranar da kika fara da ranar da ya ɗauke, shi ne zai baki daidai period length ɗinki. Mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.